je jarida sai a ce kar mu faɗa, mun zo church kuma kar mu faɗa. To a ina ne za mu faɗi gaskiya? Sai su zo da daddare su kakkashe 'yan mata, su kakkashe yara, sai su gudu. Ni ina so in gani youth na plateau su tashi da wuka da bindiga da wane ne da menene. Idan ba fulatani a cikin dolancin shi zai iya rike AK-47, wallahi tallahi in yi rantsuwan garinsu za mu iya mu ma rikewan. Menene ne? I love our giftings and our talents, but David was a worshipper and a warrior with the jawbone of an ass. My brother Samson brought down the Philistines. Muna son salama, muna son peace, amma idan mutum ya zo kofan gidanka ya ce ba za ka samu salama ba, kuma ba za ka samu kwanciyar hankali ba, ya ci na ka cire riga, ka ci ma shege ɗan bura uba ka wadamar. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro a gurguje kamar yadda kuka ji jawabin ita wannan fastuwa ce ko rabarance ga dai ta nan, wanda tsakani da Allah kamar yadda muka sani musulmi da kirista Allah ya haɗa mu zama a Najeriya, amma ba wanda zai kori kowa, alhamdulillah. Abin da nake so mu kallata game da maganganun da waɗannan mata ta yi shine, yau misali inda wani limami na musulunci irin wannan maganar da matan nan ta yi, na rantse muku da Allah ina da tabbaci da assurance cewa da yanzu limamin nan yana hannu. So yana da kyau masu irin waɗannan koyaswa na iblis a kula da su, a sa musu ido, domin bai kamata su ringa recruiting din matasa akan irin waɗannan abubuwa ta bayyana ba. Ƙasar nan kullum jami'an tsaro da hukumomi da gwamnati suna iya ƙoƙari wurin a ga an zanna lafiya, an samar da ingantaccen tsaro da zaman lafiya a tsakanin addinai, amma sai zamanin ana samun masu irin waɗannan gurɓatattun koyaswa, gurɓatattun karantarwa, wallahi jama'a ba yanda za a ci. Dan haka yana da kyau hukumomi da gwamnati su sanya ido a irin waɗannan wanda suke karantarwa, wanda ita kanta karantarwa da take yin nan ma Bible ya hana ta, ba ta da dama nan irin wannan karantarwa a matsayinta na mace, ba ta da dama. Ku duba gashin kanta wanda haramun ne a Bible, in dai tana bin Bible na gaske. Shi kansa preaching din da take haramun ne. To amma ku duba irin kalamai da maganganun da take yi. Don Allah ku yi wa kanku adalci, ba sai mun ce komai ba, don Allah wanda kuka saurari jawaban nan da ta yi, ku yi adalci. Gashi nan dai cikin harshen Hausa. So ku yi adalci kuma ku ga wannan shin ya dace su ringa zama a gaban jama'a suna preaching irin wannan, hakan ya dace? Muna roƙon Allah ba mu zaman lafiya a Najeriya, a fitintunu da suke addaban ƙasar nan ta ko ta ina, ta ko ta wani bangare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauyi da sauki. Assalamu alaikum warahmatullahi.